gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro da kura. Kowa na da mafari, kowa na da mafari. Kai yaro iya Allahnka sarki ke da madoki. Maza duba madubi, mata ke da yawan sura, mu kuma ke da ma'auni. To, ƙwarya ta bi ƙwarya, in ta jingina kan dutse ta kauce wa mafari. Kuji zancen nan ƙarya ba ta da annuri, saura na ta da kwamburi, mu motar da muke turi, in ta tashi tana turi, yanzu za ta fada na kulle da makulle, harshe da haƙori mata ne da mabulli. Bashir Jamadal yana nan, Kuce Amni yana nan, Suroman Hausa ganga, a lissafin tuna takun gaba ne takun dawa kai mai tafiya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro da kura. Kowa na da mafari, Bashir baikin mutane ya saba da makwabta ne, Bashir mai taimaka ne ya duba wa iyane ne, Bashir ɗan duk mutane ya duba wa iyaye ne, yana sa masu sono ya tattaka mataki, ya dace da mafarki ya inganta makwanci. To, Bashir ɗan maluma hirar ka ake har Saudiya har nan gaba zai kai Fadiya. In ga tawada in ga zuma shagun gaba to sai mai karatu na kulle da makulle, harshe da haƙori mata ne da mabulli. Bashir Jamadal yana nan, Kuce Amni yana nan, Suroman Hausa gangai kai a lissafin kina takun gaba ne takun dawa kai mai akuya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro gudu.